Mutane da yawa sun rasa phone number ɗinsu da suka yi verification na Fi Network account nasu da shi, wanda wannan ya sa account na mutane da yawa ya shiga matsala saboda kasancewar Fi sun samu cewar dole sai sun yi updating na passport nasu domin account ɗinsu ya zama secure, kuma sannan ba zai iya yiwa da komai ba sai da phone number ɗinsu da suka fara yin verification na Fi Network account nasu da shi, wanda hakan ya sa mutane da yawa sun shiga matsala saboda mutane da yawa sun iya kokarin sojin ganin cewa sun dawo da phone number din da suka rasa domin su yi wannan updating din, amma hakan ya shitira saboda kasancewar ila line ya dade da bata ko kuma a'a line dama tun farko ba su kai register sa ba, kuma kila yanzu an mallaka wani line ko kuma a'a wata ilma sun manta da phone number din gaba ɗaya ba za su iya tunowa da shi ba su da saving ɗinsa ko ba san a inda za su iya samun number din ba. Misali, domin akwai wanda ne magana da shi da ya ce min shi kwata-kwata yanzu bai san mata yadda za a iya samu phone number din da ya yi verification na Fi Network account ɗinsa da ita ba. So wannan ya sa mutane da dama sun rasa mafita, ƙarshe har wasu sun ji a ransu cewar ma sun haƙura da Fi ɗin gaba ɗaya saboda suna ganin cewa babu wata mafita, kuma an ce dole sai sun yi wannan updating ɗin kafin a musu migration. So amma dai cikin taimakon Allah Fi Network kotun sun kawo mutane mafita akan wannan matsala din, wanda akan wannan zamu yi wannan video din insha Allah. Fi Network sun kawo update na cewa zaka iya canza phone number din da ka fara verification na Fi account ɗinka da ita zuwa sabuwar number da kake da ita yanzu haka a hannunka, wanda kuma hanya ce mai saukin gaske da kowa zai iya yi da kansa. Da haka wannan video din yana da matukar muhimmanci, kuma na san insha Allah zai taimaka mutane da yawa. Da haka nake roƙon duk wanda ya karo da video din ya daure sharing ɗinsa, domin na san insha Allah mutane da yawa za su amfana da wannan ta hanyar fita wannan matsala ɗin domin su tsira da abinsu, su amfana da mining ɗin da suka yi shekaru suna yi. Wannan dai shine a ɗan takaice ba tare da ɓata lokaci kai tsaye mu shiga bidiyon gadan-gadan domin nuna yanda mutum zai canza phone number ɗin da ya rasa zuwa phone number ɗin da yake da ita yanzu haka a hannunsa. Amma kafin mu fara, kaman kullum ina roƙon duk wanda yake sabo a wannan tasha da subscribing, liking da sharing. Idan akwai tambaya ko sharhi a yi a comment section. Ba tare da bata lokaci ba kai tsaye mu shiga cikin bidiyon mu gadan-gadan domin nuna yadda mutum zai biya canza phone number ɗin da ya rasa. Abu na farko, kamar yadda aka saba, za mu shiga cikin Fi Network account namu kamar yadda kuke gani. Bayan mun shiga Fi Network account namu, za mu zo mu taɓa wancan three line guda uku da ke sama. Idan muka taba ya buɗo mana waɗannan zaɓuɓɓukan, za mu je can ƙasa inda aka sa profile, sai mu danna kan profile. So bayan mun danna kan profile, idan muka yi scrolling down, za mu zo gurin da ake sa jeren gear verification naka, kamar yadda aka sani phone number, Facebook verification da sauransu. So almuhin kamar yadda aka sani muna magana ne akan canja phone number. Da haka idan mutum ya shigo zai ga gurin kamar haka, account verification phone number an sa change a gaba, wanda daidai wannan gurin zaka taba. Idan muka karanta daga nan kasa gane inda suka sa tap change your phone number with LiveNet verification. So bayan ka canza phone number ka sa sabuwa, mataki na gaba shine zaka yi LiveNet verification, wanda shi wannan ana yin sa ne domin a tabbatar da cewa kai mai account din kai ne kake canza phone number din, ba wani ne yayi kutse ya samu account ɗinka ba, tunda already dama ka yi KYC. Da haka zaka dauki wannan LiveNet, irin wannan video da ake dauka na selfie da za a ce ka juya fuskar ka gefe da gefe sama da ƙasa. So wannan abu ne da mutane sun saba, insha Allah duk wanda yake KYC ya san process din, ya san yanda zai abin sa. So wannan abu ne mai sauki da kowa na san insha Allah zai iya yi. So almuhim da shine sai ka taba gurin da aka sa maka change. So bayan ka taba zai bude maka fuska kamar haka, zaka ga inda aka saka gurin da zaka canza phone number din. Abu na farko shine zaka zabi country origin code naka. So a matsayin mu yanzu misali mu da muke Najeriya, za mu zabi code na number din mu na Najeriya, wanda shine 234. Daga wata ƙasa kake daban, kai ba ka san country code ɗinku, sai ka saka. Bayan ka saka wannan, sai ka zo inda aka saka new phone number daga ƙasa kenan, sai ka zo ka taɓa kai, sai ka sa number ɗinka completely. Ba a son a rage wani abu, ma'ana za ka sa number ɗin daga zirin farko zuwa ƙarshe. So bayan ka gama sawa, sai ka danna inda aka sa confirm change.
so kana dannawa insha Allah zai yi abu na gaba, kawai za a nuna maka za ka yi wannan liveness verification din. So da kai insha Allah successfully number din ta canza zuwa sabuwar number da ka saka, kuma za ka iya yin amfani da ita wajen updating na passport da duk wani abu da ake yi da ya shafi phone number. So wannan shine process din yanda ake yin sa, abun ba wahala. So kafin na sallama dai kamar yadda na faɗa farko zan ƙara maimaitawa a daure a yi sharing wannan bidiyo din, na san insha Allah zai taimaka mutane da yawa, kuma kai ma za ka samu lada cewar a dalilin ka wani ya samu mafita akan abin da kila da ya fidda rai, kuma yanzu a dalilin ka zai amfana da kila wahalarsa ta shekaru ko watanni masu yawa zai mori mining ɗinsa. Haka da wannan shine ƙarshen bidiyo din. Insha Allah sai mun kuma haɗu a wani bidiyo na gaba. A nan nake cewa assalamu alaikum.